Izzar su episode 40. Umar Hashim matawalle mai wani albishir da cewa zai ƙara aure. A yayin da Umar Hashim ya wangala baki saboda abin ya matuƙar burge shi, saboda yana jin daɗin haka. To domin ganin yadda za ta kaya, ku biyo mu gaba. Ku ci gaba da yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun ci gaban shirinmu da zarar mun ɗora. Wannan dai ita ce Hajiya Sara, watakan matan Matawalle, wacce duk wani tugu da za a ɗora Umar Hashim ita ma da sa hannunta a ciki. Idan ba ku manta ba, Matawalle ya doso asibiti gadan-gadan a yayin da zai shiga ɗakin da aka kwantar da Hajiya Nafisa. A yayin da yake tsaka da tafiya, direban Matawalle ya zo ya faɗa mai cewa an canza musu ɗaki. A yayin da suka dawo da baya, suka dawo wannan ɗaki da aka canja, Matawalle ya shigo tare da shi da direbansa. A yayin da ake tunanin shin wai Hajiya Nafisa tana nan ko ba ta nan, turka shi babban magana. Ku biyo mu gaba. Matawalle ya zo ya rasa Hajiya Sara. A yayin da duk da dai bai gano gaskiya ba, ita Hajiya Sara tana neman yacce za a yi ta ɓoye mai kai ya gane. Shin za ta iya ɓoyewa? Ita dai Hajiya Sara duk wani tugu da za a ɗora da bakinta a ciki. A yayin da Matawalle ya juya wa wannan wacce aka ɗora wa baya, ya juya mata baya, saboda yana tunanin wannan fa ta kan gado ba Hajiya Nafisa ba ce ba. A yayin da Hajiya Sara take ƙoƙarin lallai sai ta tabbatar mai da cewa gaskiya ne, shi kuma Matawalle jikinsa ya bashi kai wannan abu ba gaskiya ba ne ba. A yayin da Matawalle haƙurinsa ya soma gazawa da ta za a yi a ce an mata allura har yanzu bata tashi ba. A yayin da hannunta ya soma fitowa, masu sauraro, shin wannan hannu ya yi kama da hannun Hajiya Nafisa ko kuma fa? Shi dai Matawalle tabbas ya soma ganowa yanzu wani abu ake ɓoye mai tsakanin Hajiya Nafisa. A yayin da Hajiya Nafisa ita kuma tana can ƙauyen su Umar Hashim. A yayin da ya gama yarda shi Umar Hashim zai dawo, Hajiya Nafisa ta zuciya a inda take cewa sai ta dawo a ƙafa. A yayin da MD da ya ga tafiyar ba mai ƙarewa bace ba, ya tsaya mata magana ya ce ya kamata a hau mota. A yayin da ake tsaye ana cikin wannan cece-kuce, Hajiya Nafisa ta tsinkayi wata magana ana cewa Jani Talau. Jani Talau ɗin nan dai da Umar Hashim ya faɗa mata. To, ta zata da ita ake yi, sai daga baya da ta juya ta ga alamun ga da wacce ake. Hajiya Nafisa da ita da muƙarrabanta sun tsaya sun yi jigum suna tunanin wannan kalma ta Jani Talau daga ina ta fito. Ita dai wannan kalma ta Jani Talau da Umar Hashim ya faɗa wa Hajiya Nafisa kalma ce mai ƙona zuciya, wacce ta yi matuƙar fusata Hajiya Nafisa ta inda kalmar ta mata ciwo sosai. Amma da ta gano cewa ba da ita ake faɗan wannan kalma ba, Hajiya Nafisa dai tana ganin rayuwa a inda da abin da ta ɗora sai ya kwanci. A lokacin ne Hajiya Nafisa ita kaɗai ba neman shawarar kowa ta tafi ta jigun. Alamu na tunani kenan da baƙin ciki da yake ɗarsuwa a cikin zuciyarta.
Dama duk wanda ya ce wani ba zai sarara ba, to shi ma fa ba zai sarara ba. Hajiya Nafisa ta zauna cikin tunani a yayin da take tunowa lokacin da shi Umar Hashim ya faɗa mata wannan kalma ta Jani Talau. A inda take wannan matuƙar tunanin kalmar nan, to ta zauna cikin ba ta jin daɗi ta yayin da ya faɗa mata wannan kalma. A yayin da ta zauna tana tunanin nan, magoya bayanta ita Hajiya Nafisa sun yi jugum suna kallon ikon Allah. A yayin da kowa yana so ya mata magana, to kuma sun kasa. Sai dai ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. A yayin da Hajiya Nafisa ta nemi a faɗa mata kalmar nan ta Jani Talau, shin wai me take nufi? Shi dai Amdi shi ya so ma zayyana mata wannan kalma ta Jani Talau, abin da take faɗi. A yayin da wannan kalma ta ji, kalmar nan gaskiya dai Umar Hashim ya raina mata hankali. Shi kuma MD ko kunya baya ji, ya manta da Hajiya Nafisa zai aura, yasa yake fassara mata. Matawalle a baya likita ya ce nan da a ƙara mai nan da awa ɗaya Hajiya Nafisa za ta farfaɗo. To ita kuma Hajiya Nafisa tana can ƙauye. Matawalle dai ya fito yana ta shawagi a bakin asibiti, zuciyarsa cikin tuƙuƙi da tarnaƙi, a inda wani yake jira wannan awa ɗayan ta cika. To awa ɗaya dai ta cika. Matawalle ya juya cikin asibiti a fusace, a inda yake so shi ya ga dai tabbas a ce Hajiya Nafisa ta samu sauki. To sai dai bai sani ba, ita Hajiya Nafisa kwata-kwata ba ta cikin asibiti. A yayin da Matawalle ya dawo, ya ga Hajiya Sara ta kasa zaune ta kasa tsaye, saboda shi mara gaskiya ko a cikin ruwa wani yake yi. To ƙarya dai tana dab da ta ƙarewa Hajiya Nafisa, saboda duk tugun da suka ɗaura ya soma zuwa ƙarshe. Matawalle ya fusata cikin zafi, ya tafi kan wannan wacce take kwance, a inda yake dab da ya kai hannunsa ya buɗe ya ga wai shin Hajiya Nafisa ce ma ko ba ita bace ba. Saboda Matawalle yana ta tunani, gaskiya wannan abin ba daidai ba ne ba. Taya za a yi a ce likita ya ba da lokaci, amma har yanzu ba a samu wani cikakken labari daga abin da yake faruwa ba. An ba da awa ɗaya ta dawo, Hajiya Nafisa ba ta tashi ba. To Matawalle a yayin da ya je da niyyar ko Hajiya Nafisa ba ta farka ba, ya dai duba ya ga lafiyar da take ciki, ta riƙa shi. Matawalle ya so ma zamo fuskar Hajiya Nafisa. A yayin da yake dab da ya zamo wannan fuska ta Hajiya Nafisa, Umar Hashim ya shigo. To shi dai Umar Hashim mutum ne wanda ta hasadar da kake da shi, in dai taimako ya taso zai ma wannan taimakon. To dalilin shigowar Umar Hashim, Matawalle ya fasa buɗe wannan fuska da ya soma buɗewa. A yayin da Umar Hashim ya shigo da sallama, Matawalle ya amsa mai. Mu yi waiwaye a dan tafiya, mu ɗan waiwaya baya. A yayin da Hajiya Nafisa take zaune take tunanin wannan kalma ta Jani Talau, ta kasa gaba za ta ko baya, gashi tafiyar da ake a ƙafa ta gaji. A lokacin ne shi kuma Umar Hashim, wannan haƙurin da aka bashi ya haƙura, ya tau sai ya tarar da su sun yi jigo. A yayin da ya nemi ita Hajiya Nafisa, lokaci fa yana ƙoƙarin ya ƙware mata, ta yi ƙoƙari ta dawo, ta zo ta shiga mota, ya taimaka mata ya kai mata. To ya kai ta. Ita Hajiya Nafisa dai mace ce
mai son nuna izza da taurin kai, kuma bayan komai ya so ja mata da baya. Ya zo da niyyar ya taimake ta, ita kuma ta juya baya, alamun ko ta shi ma ba ta yi. A lokacin ne Umar Hashim ya soma gajiya ba. Shin wai Hajiya Nafisa za ta shigo motarsa tafi ko ba za ta shigo bai juya? To dai Hajiya Nafisa an ba ta shawara a yayin da PA ta ba ta shawara. Shin lokaci fa yana dab da ya kwarace, kuma Matawalle yana asibiti ita yake jira. A yayin da ta ga ta shigo motar dai ta tafi shine mafi sauki. To Hajiya Nafisa duk wani jiji da kai da take da shi, da son nuna izza da girman kai da jiji da kai, ta sauke su. A yayin da ta shiga motar Umar Hashim ya ja mota ya yi gaba. A yayin da har ya shigo cikin asibiti. Ku biyo mu masu sauraro, kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun ci gaban shirin. Hajiya Nafisa da Umar Hashim sun ƙaro asibiti a yayin da kowanne ya fito daga cikin mota a fusace. A lokacin da shi Umar Hashim buƙatarsa dai ta Hajiya Nafisa ce, yake so ya cika mata, ba buƙatar kansa ba ce ta kawo shi. A yayin da Hajiya Nafisa ita kuma ta zuciya ta so yin gaba, Umar Hashim ya dawo da ita baya cikin gadara. A yayin da kuma ba yacce za ta, haka ta haƙura ta dawo baya, saboda duk taurin kan da take da ji da shi Umar Hashim ya sauke mata. Hajiya Nafisa ta ji matuƙar haushi a yayin da ta yarfe mayafin da yake hannunta, saboda ta za a ce sai ta biyo bayan Umar Hashim. A yayin da take wa Umar Hashim kallon shi dai wannan mutumin, ni da nake so in ga bayansa, amma a koda yaushe idan na so in ga bayansa ƙara yin gaba yake. Ta dai haƙura ta biyo bayan nasa, amma a wani yanayi da ba a sa ranta ba, bata ji daɗi ba. Umar Hashim dai ya soke mata girman kai a yayin da yake tafiya cikin ƙasaita da jin daɗi. Umar Hashim ya shigo cikin asibiti a yayin da yake so ta ya za a yi a canza wacce take kan gado, ita kuma Hajiya Nafisa ba tare da Matawalle ya gani ba ta dawo kan gadon ta kwanta. To ana cikin wannan ne Umar Hashim ya yi zukuɗin yana tunanin me zai yi. A lokacin shi kuma an bugo Matawalle waya. Matawalle ya fita waje yana amsa waya. A lokacin ne Umar Hashim ya samu dama ya yi wa Hajiya Nafisa magana ta shigo cikin ɗaki. Matawalle ya fita yana amsa waya. Da a lokacin da Matawalle yake amsa wayan nan, Hajiya Nafisa ta shigo ɗaki. Matawalle ya gama amsa waya ya dawo. A yayin da ya dawo sai tarar da Hajiya Nafisa ta farfaɗo ta tashi. A yayin da shi kuma Matawalle an mayar da shi wani bitan, saboda an yi mai wayo da hankali ta yadda ya kasa gane abin da aka shirya mai. Wannan dai abin da aka shirya mai ba basira kowa bace ba illa basira Hajiya Sara da taimakon shi Umar Hashim. Abin da ya sa ko Umar Hashim yake taimaka mata saboda baya so shi a ce ko kaɗan Hajiya Nafisa ta samu matsala da mahaifinta, saboda Umar Hashim ba zai ji daɗi ba. Duk da bakin cikin da take nuna wa Umar Hashim, shi Umar Hashim mutum ne mai sauƙin kai. A yayin da duk abin da ta janyo mai yana ƙoƙarin kaucewa, Allah yana ba shi sa'a, amma shi kuma yana ƙoƙarin a koyar da yaushe ya ga ya taimake ta. A yayin da Matawalle ya dawo ya yi farin ciki da ganin Hajiya Nafisa ta miƙe har ta samu sauki. A lokacin da su kuma mutanen Hajiya Nafisa suna fatan ƙauye, an je an ɗauko mota an taho. A lokacin da ake tafiya, motar MD da PA wacce suka taho tare ta lalace. Shin
mutanen da suke bin su a baya za su tsaya jiran har sai sun gyara mota ko kuma ba. A yayin da suka iso wajen motar sun ga Umar Hashim ya tsaya a yayin da ya ce su tafi. A lokacin da shi kuma malam mai tsoron Allah watakan malam wanda ake zuwa wajensa neman fatawa, malami na kwarai, malami na gaskiya, alƙalin mai son kwana, babban malam. A lokacin da dukansu da Umar Hashim da Matawalli da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa da direban Matawalli suke tare a cikin ɗaki suna tattaunawa, ana jin daɗi. Hajiya Nafisa ta farfaɗo daga cutar da take. A lokacin ne shi Matawalli ya tashi ya ce yana son ya ga Umar Hashim a waje. A lokacin da ita kuma Hajiya Nafisa tana tunanin wai shin in sun fita waje me zai faru, me zai faɗa mata. To sai dai ita Hajiya Nafisa kowa menene dai ba damuwar ta bace ba. Hajiya Sara ita ce a ciki. Umar Hashim da Matawalli sun fito daga cikin ɗaki da ke cikin asibiti suna tattaunawa cikin raha da fara'a. A lokacin ne Matawalli yake ƙoƙarin sanar da Umar Hashim wata magana. A lokacin da Umar Hashim ya tsaya ya tattara hankalinsa yake tunanin, yake sauraron mai Umar Hashim zai faɗa mai. Shi dai direban Matawalli ya tsaya yana ta leƙe na munafunci. A lokacin da Matawalli yake wa Umar Hashim albishir da cewa zai ƙara aure. To ya faɗa mai wannan magana ta zai ƙara aure, shi kuma a yayin da direban Matawalli ji wannan magana ya tsaya ya riƙa baki yana ta tunani. To kuma kun san shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke munafuntar Matawalli da Umar Hashim. Watakan tare suke da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa, bayan kuma direban Matawalli ne. Umar Hashim ya wangala baki saboda wannan albishir ɗin da Umar Hashim ya mai na cewa zai ƙara aure, amma abin da ba a sani ba shine ya Hajiya Sara za ta ɗau wannan magana. Shin kuna ganin Hajiya Sara idan wannan magana ta zo mata ya za ta yi? A lokacin da Umar Hashim yake tsaka da fara da Matawalli ya faɗa mai zai ƙara aure, ita kuma Hajiya Sara kun san bata sani ba, ita tana can ma bata san me yake faruwa ba bayan tana ruwa. Ita dai ta tafi buɗe ɗan aikin gidansu